Kuma yadda kuke gani a safiyar yau ne ƙasar Burkina ta fitar da kwamnike na deparkin tafiya ga kapitan Ibrahim Traore zuwa ƙasar Mali. A jiya General Darme Abdurrahman Chani ya zo, kenan yau Ibrahim Traore shi kuma zai zo shi ma a ji interview wanda za shi da General Assimi Goita. Yau na za a yi ta ƙari, yau ne duk inda dai ake ta kiran dai ga kuɗi da za a yi ga kaza yau na za a ji point inda an ka dosa dangance da sha'anin ƙasa, dangance da abin da za a ƙaddamar a cikin waɗannan ƙasashe guda uku. An yi bank de layas, an yi radio television de layas, sannan kuma an ƙaddamar da kuma na bel la force unifiée ta layas. Yanzu za mu ji magana za ta tsaya akan kuɗi ne ko kuma akan me za a yi ma magana kuwa. Yanzu dai mabiya na da wanda kuma ya fara zakuwa cikin shafi na TikTok, yana da kyau ku zan sharin kuna yin partage, shi ake nuni da like, saboda abin zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwa na bidiyo kuma shi ta yi nesa insha Allah.